Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Menene sallan tarawih? Ko ba yaushe muna jana sallan tarawih, sallan tarawih. Wasu kuma suna ce qiyamul layl, sallan qiyam. Menene sallan tarawih? Gabanin mu yi magana game da sallan tarawih, za mu magana batun sallan dare cikin watan Ramadan. Sallan dare cikin watan Ramadan tana da fadala babba fiye da sallan dare cikin sauran kwanuka. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda zai yi sallan dare cikin watan Ramadan, shi na imani cewa Allah ne ya faranta a kansa yin wanga sallah, sannan kuma ina kaunan lada ga wurin Allah, to Allah zai yafe masa zunubansa da ya aikata gabanin wannan. Shi batun isa sallan tarawih ana yin shi bayan an gama sunnan sallan isha. Bayan sallan isha an yi sunna nafila raka 2, sa'annan a yi sallan tarawih. Isa maluma sun sa sallan tarawih cikin sallan dare don zai zamanto bayan sallan isha ne. Isa an sa tarawih cikin sallan dare. Isa sallan tarawih kuma an ya lissafa shi cikin tashiwan dare cikin watan Ramadan. To, menene sallan tarawih? Sallan tarawih an ba shi sunan tarawih nan, wato cikin hutu. Kalmar nan cikin daga hutu aka dauko shi, domin da sun kasance idan suka yi suna sallan suna sau. Isa in suka yi raka 4 shi su dan huta, to wannan hutun nan shi ake kiran tarawih. Sannan bayan wannan hutu shi su tashi kuma su yi raka 4 kuma, sai sallan su kuma na sau. Kuma farko wanda ya sananta wanga sallah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan tarawih, mutane kuma sahabbai aka bi shi aka yi sallah, amma bai dawwama a kai ba, shi bari. Nana Aisha ta rawaito hadith take cewa Annabi ya yi sallah wani dare cikin Ramadan, shi mutane aka yi sallah bayan Annabi. Dare na biyu da Annabi ya zo yi sallah, shi mutane aka yi yawa aka fi daren farko. Da mutane suka tattaru dare na uku, shi Annabi bai fito ba, Annabi ya sallah a gida. To shi Annabi ya ce ma mutane a safiyan next day, shi Annabi ce musu, wai na gan abin da kuka aikata cewa kun tattaru, amma shi ban fito in zo in ba ku sallah ba, domin ina tsoro cewa Allah zai faranta sallan tarawih kanku, don asalin tarawih sunna ne ba wajibi ba ne, amma barin shi kuma bai dace ba. Sai kamata mutum ka yi sallan tarawih. Sai Annabi ce bai fito ba domin ina tsoro Allah ya mai da shi wajibi akan bayinsa, kuma asalin shi sunna ne. To, sabani ya zo cikin adadin raka'an sallan tarawih. Wasu suka ce 29 ne, wasu wai 49 ne, wasu wai 23 ne, wasu wai 18 ne. Maluma dai an yi sabani cikin adadin sallan tarawih, amma hadithai sun nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi shi ne, wasu riwayat sun zo cewa ya yi 11, wato 11, wasu kuma sun gwada kamar ya yi 13, kuma yawanci aka kan wannan ake kan 11 da 13. Amma wannan bai nuna cewa dole shi ka yi 11 ko 13, za ka kara fiye da wannan idan kana son ka kara cikin nafilanka. Sannan kuma yana da kyau mutum idan kai sallan tarawih ka cika shi da sallan witir. In kai sallan tarawih ka kare shi da sallan witir. Witir shine raka 1
da za ka kare da shi daren ka. Sannan kuma yana da kyau kuma mutum cikin witirin ka yi alkunut, wato addu'a cikin karshen rakan witirin ka. Sannan kuma bai dace ma mutum da ke da ikon sallan tarawih ba ya bar yin shi, domin ladan da ke ciki isa kowai ya yi kokarta kar ya bari wanga lada ya wuce shi. Mai yiwuwa ka gan Ramadanin shekara mai zuwa ba mu san ni da kewa zai ga wanga Ramadan ba. Isa kowai kokarta sallan tarawih a sa himma a yi shi. Sannan kuma mata sun yi su je su yi sallan tarawih a masallaci. Wasu malama kuna ga kamar mace dai sallanta a gidanta ya fi sallanta a masallaci lada, sa ta yi sallan tarawihin a gida ya fi lada. Amma wasu kuma na kamar cewa domin sallan jama'a kuma zai ba mishi kuma kwazo ya yi wannan sallah, ya sa mishi ya je masallaci ya yi sallan jama'a. Amma sun gwada cewa idan ana tsoron wani fitina to sallanta gida shi ya fi, amma ka ta je masallaci. Isa muna roƙon Allah ya ba mu iko wanga watan da za mu shiga cikin, mu zamanto cikin waɗanda za su yi ta sallan tarawih. Sannan kuma mu zamanto cikin wanda za a rubuta musu ladan qiyamul layl cikin wanga wata. Allah ya muna saukin al'amurra, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.